Baby kin sa dan lukutin yanayi. I don't want peace. I want problems always. Yes, come inside. Hajjaju. Abba. Ka zo ka zauna a nan. Hajjaju. Abba, ka zo? Ai ina wajen da kiranki. To, ka ga kira na ko? Ka sai ba kowa a cikin gida yanzu. Mu ta shiga cikin taki ne magana. Hajjaju tsoro fa nake ji Hajjaju. Tsoron me ba kowa a gida. Sai da kawai ne magana za mu yi. Ba kowa. Ba kowa. To shikenan Hajjaju. Photo, not be juju be that. Abba baby, ka cire rigan kan mu. Baby tsoro nake ji. Tsoron me nake maka bayan. Bayan. Bayan na kai ne ka cire. To shikenan. Baby kin sa dan lukutin yanayi. I don't want peace. I want problems always. Babe. Babe, God have mercy. babe, where are you? Photo, not be juju be that. Hello, babe. Jesus. Huh? Babe, who be this guy? Jesus. You are very stupid. Ogun go kill you there. Ask you tomorrow.